أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن الذكر وللذين كفروا بعزة وشقاق. ƙur'ani kullum in aka samu rubu'insa sai an sa wannan kalima. Lokacin da ƙur'ani ya sauka dai har zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam babu izu babu juzu'i, sai da hijira ta kai wajen shekara wajen 70 aka kirkiro da yin waɗannan abubuwa da juzu'i da hizibi da nisb da rubu da sumun. saboda haka duk lokacin da aka kasa kashi ɗaya daga cikin kashi hudun ƙur'ani sai an sa wannan alama. Da aka taso daga alif lam mim, da aka zo suratul arabi to an ci kashi ɗaya daga cikin kashi hudun ƙur'ani kenan, sai aka ci alif lam mim sad. To daga nan kuma da aka sake samun kashi ɗaya na biyu, wato ya zama nusu girabin ƙur'ani kenan, sai aka ce kaf ha ya ayin sad. To yanzu kuma ya ƙare daga wannan saura 15 sai aka ce sad kawai. Bismillahir rahmanir rahim. Sad wal qur'ani dhikr. Wannan harafi yana daga cikin haruffan da suke yankakku wanda ake so waɗansu surori da su. Sad Allah ala muradi bi zalika. Wal qur'ani ubangiji ya rantse da alqur'anin nan nasa zikri ma'abucin daraja, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Wannan alqur'ani ma'abucin daraja, ma'abucin girma, ma'abucin wa'azi da tunatarwa da hukunci da hikimomi. zikri sadul qur'ani zikr balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Bal ba haka bane, allazina kafaru kafuran makka fi izzatin suna cikin hura hanci da taurin kai da ganin girman kansu. fi izzatin ba wai izzatin na daraja bane, a nan dai taurin kai ne da hura hanci da ganin cewa su waɗansu abubuwa ne a ganin su. fi izzatin a cikin taurin kai wa shigagin da sabawa gaskiya da sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. كما أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. كما أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. su yi dai za mu halakar da su kamar yadda muka halakar da kafurai da suke saba wa annabawansu. Yadda muka halakar da kafurai masu saba wa annabawansu masu jira, za mu halakar da su. kamar da namin ƙablihim min ƙarnin, kam da yawa ahalin namin ƙablihim wanda suka riga su min ƙarnin daga tsararraki. Wato ƙarnu abinda yake ɗaukan jama'a wanda suka rayu a cikin lokaci ɗaya, suka zama tsara guda cikin lokaci da ana kiransa ƙarnu, kuma ana kiran shekara 100 na zamani ƙarnu min ƙarnin, wato tsararraki na kafurai. kamar da namin ƙablihim min ƙarnin fanadau wala tahina manasin. Lokacin da halaka ta zo wa kowaɗanne kafurai sun kira suna ce ya wailana inna kunna zalimi, ya wailana la ta ubangiji na ce la ta jaru
su yi ta ihu lokacin da suka hango azabar da aka gaya musu gata ta zo sai su yi ta ihu fanadau su yi ta ihu suna kira wala ta hina manazin ai ba lokacin tsira ne ba lokacin da za ku yi ihu ku nemi gudunmawa a agaji su aka za muku ba lokacin bane lokacin ya riga ya wuce fanadau wala ta hina manazin wannan lokaci ba lokacin neman gudunmawa bane wuri ya kure وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب su kafaran maka ajibu sun yi mamakin an ja'un munzirun minhum wai an zabi annabi daga cikin danginsu daga cikinsu an ja munzirun minhum maganar kafiruna sai aka fito da lamiri da ya kamata ce wa ƙalu sai aka ce ƙalazina kafaru kafiran sai suka ce haza sahirun kazzabu maimakon su karbi wannan aika kamar yadda suka ce la wannan indina zikiran min lawalina la kunna ibadallahi al-muklasina da sai su karbi aikan su garkata manzon domin Allah ya yi musu alheri mai yawa da garman Allah wa rahmin izbasu min rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati ga annabi daga cikin danginsu balarabe daga cikin garinsu makka yatlu alaihim ayati ya zo da littafi yana karanta musu littafi daga Allah wai zakki yana tsarkake su daga barin tsafi wallin wulkita yana koya musu littafin Allah wani hikima da shari'o'i da ya kamata su gode wa Allah amma sun ci haza wannan sahiru mai sihiri ne kazzabu mai karya in ji su can أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب sababin saukan waɗannan ayoyi sun sauka kenan wajen lokacin da annabi yake da shekara kamar 50 kenan aka yi taro manyan kamurai suka yi taro suka ce ya kamata mu je mutar da Abu Dalibin mu gaya masa ba ma son mu yi abin kunya cewa ya mutu daga bayansa mun kashe masa ɗansa ya kamata duk abin da za a yi da wajewa tun yana da rai ya gani abin da muke nema mun sha bin ɗan nan nasa duk abin da yake so ya faɗa mu yi masa ya bar ragin dodanninmu ya bar wautar da iyayenmu mu zauna lafiya da mu da shi amma ya ki duk hanyoyi har mun ce masa idan yana so mu ba da kan ya mallake mu sarauta yake so da wannan maganganu mun yadda za mu ba shi kanmu ya mallake mu in kuɗi yake so za mu tara masa kuɗi sai ya fi kowa kuɗi a nan makka in ko mata ko gidaje duk abin da yake so da ya faɗa ma ya daina zagin dodanninmu ya daina wautar da iyayenmu mun yi yaƙi mu daidaita da shi amma yanzu mun zo gabanka ka roƙe shi ya taimake mu musan hanyar da za mu bi mu zauna da shi lafiya shikenan sai Abu Talib ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai Abu Talib ya ce masa ɗana na tsufa ba na iya jure bakin ciki ga mutanenka sun zo suna neman a shirya ta kowace hanya a shirya da su duk abin da kake so ka faɗa za a shirya duk abin da kake so ka faɗa za a shirya ka shirya da su ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abin da nake so guda ɗaya ne sai maza sai abu ya ce a guda ɗayan ka faɗi 10 hada da 10 hada da wasu 10 duk za mu yi maka inda za mu daidaita hada 10 da wannan ya ce abin da ke so ku faɗi la ilaha illallah kawai nake so muhammadu rasulullah suka ce kowa ya bar dodonsa ana da dodo wajen 300 da yan kai kowa ya bar dodonsa a koma abin maganan ka la ilaha illallah ba za mu yi wannan ba yake na kai ku tashi mu tafi kowa ya rike dodonsa kar kowa ya bar dodonsa a ku rike dodon ku rabu da shi a jihar laliyar da lahan wahida in na za da shan hujja yanzu dukkan allolin da ake da su a garin nan kowa ya zubar da allolinsa a koma allah muhammadu
inna haza amma wannan abu da shehun abu ne ujabu wanda ya fi mamaki ban mamaki. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. shikenan sai suka tashi daga majalisan Abu Talib, kowa ya tafi inda za shi. A nemi shi ku tafi, kowa ya tafi. Wasbiru, ku je ku yi haƙuri, kowa ya riƙe dodonsa ƙamƙam, kar ku yadda ku rabu da dodonninku. Wasbiru ala aliyatikum inna haza, wannan lamari da ya shi'un wallahi wani abu ne yuradu ake nufi, akwai abin da ake nufi da wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba da za a kawo rana tana fitowa a sa ta hannuna, a ɗauki wata yana faɗuwa a sa hannuna, an haɗa min duk duniya kenan, an bar abin da Allah ya umarce ni faɗaɗin nan ba zan bari ba. Shi kenan kowa shi ya rike dodonsa, wannan mutum ba za a shirya da shi ba. Inna za da shi wani rado, akwai da abin da ake nufi. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. ما سمعنا بهذا da dai mutu wajen wannan irin magana ba, cewa kowa ya bar dodonsa a zuwa bi Allah. Mutu wajen wannan ba tun da muke ai garin ku ba ta bayin annabi ba, tun daga annabi Isma'ilu rabon ku da annabi na za ku ji wannan. Ma sami'na ba ji wannan fil millatil akhirah, cikin wani addini na waɗansu mutane ba ku taɓa ji ba. In haza, wannan ba komai bane illa ikhtilaqun, sai dai kagawa aka yi, ake cewa kowa ya bar dodonsa. Allah ya aiko mutumin da za a bi shi, wannan ba mu taɓa ji ba sai wajen wannan. In haza wannan ba komai bane illa ikhtilaqun, sai kage. أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. فكذا وي Allah zai aiko mutum, ba zai dubi wani daga cikin mu manya ba, kamar wasu mas'udin, kamar su asim wa'il, kamar su manyan ƙasa, ba zai aiki wani ba daga cikin manya masu dukiya, masu ƴaƴa, masu girma, masu daraja. Allah ba zai aiko wani ba daga cikinsu sai marayan gidan Abu Ɗalibi. A wuzi na da zikirin bayyana a tsakanin mu, a ce an aiko masa shi, ba aiko wa wani daga cikin manyan mu ba. Balhum fi shakkin min zikiri, su dalle kafirai suna shakka cewa littafin nan nawa wanda kake karantawa daga gare ni yake, suna shakkar haka. Balhum fi shakkin min zikiri, bal ba haka bane, lamma ya zo ba zabi kun da ja musu wannan ba su ɗanɗani azaba ta ba, tukuna za su ɗanɗana ta. am indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizil wahhab, ko kuma taskokin ubangijinka al-aziz mabuwayi mai karya kafirai, al-wahhab mai yawan baiwa wanda ya baka annabta ya fifita ka. Akwai taskanni a hannunsu, za su je su ɗauko annabta su zo su ba wanda suke so, tun da kai ba su yadda kai annabi ba ne, ko za su hau ne a cikin taskokin Allah su je su samu annabci, su zo su nada wani wanda suke so a cikin khaza'in rahmati rabbikal azizil wahhabi, mai yawan bai wannan da ya baka annabta, al-azizin nan wanda zai karya su. am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartabu bi asbab jundun ma
mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fil asbab am ko kuma am lahum mulku samawati wal ardi ko mallakan sama da ƙasa da abin da yake tsakanin sakarin nasu ne ai na Allah ne shi kadai in nasa ne to shi ya san wanda zai baiwa manzanci Allahu a'lamu haisu yaqulu risalati Allah shi ya san wanda ya dace da manzanci wanda shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba kattin da kuka ambata ba kattin da kuka lissafa ba a'a ai mulki baya hannunku balle ku nada wanda kuke so am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma ko suke da mallakan sama da ƙasa ne da abin da yake zakani su dauki annabci su nada wanda suke so saboda su ne masu mulki falyartaqu fil asbab in haka ne su hau sama su je su dauko su kawo su nada wanda suke so jundun ma hunalika mahzumu min al-ahzab ya rasulullahi karka damu wato runduna irin waɗannan na ƙarya an saba harakar da su tun daga zamanin annabi nuhu da annabi hudu da annabi salihu an harakar da irin waɗannan runduna kar su baka tsoro mahzumun abun karyawa ne za a karya su min al-ahzab daga cikin waɗannan kafirai gayyar kafirai za a karya su za a faɗa maka gayyar kafiran كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط واصحاب الايكه اولئك الأحزاب wato gayyan kafirai rundunan kafirai komai yawansu abin rushewa ne za su rushe yadda muka rushe rundunan annabi nuhu kafiransa da rundunan kafirai na annabi hudu da rundunan kafirai na annabi salihu da rundunan kafirai na annabi ludu da kafiran annabi shu'aibu har zuwa ga annabi ibrahimu har zuwa fir'auna na annabi musa yadda muka rushe su haka za mu rushe waɗannan ƴan mutane ƴan kafiri ƴan kaɗan ɗin kazzabat qawlan qawmu nuhin ai mutanen annabi nuhu sun riga su ƙaryata annabawa me ya faru mun harakar da su da ruwan duwana wa adawa sun ƙaryata annabi hudu me ya faru ai mun harakar da su da iska sakara layalin wasamani ta ayyamin muka turo iska ta zo ta harakar da su ta mai da su kaman itatuwan dibinai da suka faɗi wa adun wa fir'aunu mun halakar da fir'aunan annabi musa zulautadi mutum kafiri mai yawan mulki mai yawan gine-gine mai yawan turaku na ɗaure bayan allah wanda suka saba masa wa adun wa fir'aunu zulautadi wa samudu mun halakar da samudawa mutanen annabi salihu wa qawmu ludin mun halakar da kafiran annabi ludu wa adun wa fir'aunu zulautadi wa samudu wa qawmu ludin wa ashabu laika mun halakar da kafiran annabi shu'aibu shi ma ula'ika waɗannan da muka lissafa maka su ne al'ahazabu gayyan kafirai da rundunarsu wanda muka halakar da su kamun mutanen ƙuresha su zo su ƙaryata ka yadda muka halakar da waɗancan wa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man gharaqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum yadda muka halakar da waɗancan haka za mu halakar da waɗannan kai hakuri ya rasulullah